ai duk abin da kuka sani a wannan wata na lada to rubanya maka faladan ake yi. Mama ni ku nace yayi ya zo gidan nan kuwa? Har yanzu ba su shigo ba dai. Lazum ne waya da shi. Assalamu alaikum mom si. Ai kuma ya ne mu je kawai. Wayyo Allah wi kaina na mini wi shi da gani ne chief of staff to kowa ma sai ya bace hadari na hada da hayaki mukule rafi mu je mu Me zan gani? A cikin gidan namu? Wa alaikum assalam. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Abu je da watan azumi? Mom. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mom kenan.